Nazi Gonar Waka TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode. Oke to shikenan dan Allah ka hakuri gani nan yanzu nan. Ga kayan komai ya gama kammala kawai tahowa zan yi. To shikenan ba matsala yanzu nan ga nan a mota insha Allah. To shi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam mene muku lafiya ne haka? Ba mu kudin da ku ta tara kudi ba ba zakata ne ko? Ina oga mene muku? Allah ba mu jaka. Kuda. Kai. Dama ta maka miki an ce yau ka shigo da kudi iya kudi. To billahi lazi yau ko na haifa. Da nake ganin bindiga a hannunku. Wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh na komi kaliyo la Shamsu Tigane wagwalada Ba kawai a raba abin nan kowa kawai Allah wallahi zan yi harbi. Ba ni ne da kike girbo mu ba ni da so samsam. Za mana. Kowa za a bashi. Dan talaka shiru. Ina ma azu. Wallahi oga can ya wani yana zuwa fa ai mana amma dole a raba fa a bashi nashi fa. Naji kuda ya isa za mu raba ba dai wannan bane? Aya na zauna an zauna kuma wallahi in dai naira ce wallahi ba zan ba ku ba. Haba uba rabawa za a raba abin nan. Ya isa kun san Alhaji Ila dan kwangila mun dade muna tama shi sama da shekara 10 sai yau Allah ya sa muka hauka shi muka samu jakarsa kuma wannan jakan muna expecting cewa insha Allah daloli zamu samu a ciki na warke na daina fashi na ba ni ba fashi baki da nafi ya isa to dan haka kuɗa zan bude ya kai ihu kai ya kai ihu kai Nazi Gonar Waka TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode.